ka ci gaba da sha'aninka ka kyale dan hassada, saboda shi dan kunan bakin wake ne, babu dan asara mara tunani mara abin yi irin dan hassada. Shi bai san inda ya dosa ba, rayuwarsa gaba ɗaya kunci da bakin ciki, to ba shi ya kare da wannan kawai. Shi kullun zuciyarsa a baki take akan Allah ya buɗa maka, ya walwala maka, ya baka dama, shi kuma yana ganin dan me wanda yake ja da ikon Allah ai ba abin kulawa ka bane ba. Ka ce kana ja da Allah, waye zai saurare ka? Ai ka riga ka yi expire, wannan tsakaninka ne da Allah. Don haka shi dan hasada gaba ɗayansa dan kuna bakin wake ne, ya riga ya san cewa ba shi da wani makama, to kai da Allah yake yi da kai, yake faranta maka, yake ɗaukaka ka, sai yake sa ido yake ja da ikon Allah, to wannan ba abin a saurare shi bane. Shi mahassadi ba dan asara irinsa, ba mara tunani mai dodaddiyar kulwa irin dan hasada. Domin kuwa shi asarar ta tabbata a kansa tun da naji an ce Annabi sallallahu alaihi wasallama baya tare da shi, to wannan asara ai ta kare. Allah idan kai asiri a cikin zuciyarka ma yana jinka kuma yana ganin ka. Watan Ramadan wata ne mai falla mai albarka, wanda tun kafin shigowarsa ya kamata a ce kayi sharar fage da gyara halayenka, da gyara ɗabi'unka, da komawa ga Ubangiji sam'an wada'atan. Amma ba ka ce wai in ya gabato ka za ka je kai aikata alfasha wai ka buga final ba, wannan izgili ne ga Ubangiji wa iyazu billahi. Ya kamata mu tuba mu daina wannan abin. Ba abin arziki bane ba. Ka ce za ka buɗe wai welcome ɗin wata, marabansa shine fasikanci da saɓon Allah, to ya kamata mu kiyaye wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa man qama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara. Duk wanda ya shiga cikin imani watan Ramadana yana mai imani da yin aiki nagari ga Ubangiji, da yin imani, to Ubangiji zai gafarta masa zunubinsa da wanda ya gabata da wanda zai yi. Don haka ya kamata mu sani cewa watan Ramadan tana mai falala mai albarkar da yafi karfin a dinga masa irin wannan wasan. Domin kuwa akwai ran da shugaba sallallahu alaihi wasallam aka ji cewa yana cewa amin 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 har sau 3. Sahabbai suka ce ya Rasulullahi muka cewa amin amin har sau 3. Sai ya ce mala'ika Jibril ne ya zo masa ya ce masa Allah ya la'anci duk wanda watan azumi ya zo har ya ƙare bai yi abin da Allah zai gafarta masa ba. Annabi ya ce amin, shugaba ya ce amin sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma ya kuma ce masa Allah ya la'anci wanda yake da mahaifiya, ma'ana uwarsa bai kyautata mata yana ma'azin a tare da ita ba, ma'aiki ya ce amin. Sannan ya kuma cewa Allah ya la'anci wanda za a ambaci sunan manzon Allah bai. In ka so manzon Allah, Allah ya so ka. In ka bi manzon Allah, Allah ya so ka. In ka ambaci manzon Allah, Allah ya so ka. Sallallahu alaihi wasallam. Ka so annabi kawai ka huta. Annabi ne kawai hanyar tsira. Annabi ne kawai mafita. Annabi ne kawai sutura. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyyina maulana Muhammad. Alfu salatin wa alfu salamin alayka wa ala ashabika ya akhal mulki indallah. Jama'a assalamu alaikum, ina muku sanar da addinin musulunci, sannan ina amfani da wannan dama ina miƙo sakon godiya a gare ku. Duba da kowane lokaci kuke min addu'a da fatan alkhairi. Ina gani kuma ina jin daɗi. Allah ya faranta muku. Allah ya saka muku da alkhairi. Allah ya biya muku bukatunku na alkhairi. 'Yan mata da zawarawa, Ubangiji ya ba su mizaje na gari.
Allah ya kai su inda su tawa inda su tagayyara ba. Matan aure na gidan aure Allah ka ba su zaman lafiya. Allah kuma ka ba su, to ba zan ce mallaka musu ba, maza su nemi ƙorafi, to su ko mazajen Allah ya sare musu abin da suka wa iyalinsu. Duk wanda yake da damuwa Allah ka yaye masa. Wanda suke so a musu addu'a na yara 'yan shaye-shaye Allah ka shiryar da mu, Allah ka shirya zuri'a baki ɗaya albarkacin manzon Allah. Allah ka iya mana da iyawarka. Allah ka tabbatar da ruhin mu a tafiyar manzon Allah. Ka tabbatar da ruhin mu a da'ar manzon Allah sam'an mu da'atan. Barkacin shugaba sallallahu alaihi wasallam.